Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga fassarar Sultani. A kowace rana muka kawo muku sababbin fina-finai, fassara Sultani da fassara Al-Hussein da fassara Sima. To wannan fim da muka kawo muku na yau, yadda za ku samu ku sauke shi a wayoyinku. To wannan dai za ku fara mana subscribing a nan ga. A daidan nan za ku yi mana subscribing, sannan kuma ku yi mana ƙararrawa. Sannan kuma ku yi mana liking a nan shi kuma. Bayan ku yi mana liking a nan, da so sa'an za mu jin da ƙarfin kawo muku fina-finai sababbi wanda a satin da anka fassara su a satin nan muka kawo muku fina-finai ba tare da kun sha wuya ba, babu ko sisi naku. Yau ne farkon zuwan ka, kar ka manta kalmar ta subscribing ka yi mana ita sannan kuma ka yi mana ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai. Kuma da Allah ku danna tsaya kuna kallon bidiyon kan namu har su kai ƙarshe. Ta haka za ku ba mu ƙarfin gwiwa na kawo muku sababbin fina-finai. Amma ya zamanto ba ku sauraren mu a jawaban da muka yi muku har ku kai ƙarshen bidiyon da muka yi, minti biyu, minti uku amma sai ga wai ba ku da jinkirin tsaya ku saurari wannan jawaban da muke yi. To idan ba ku yin haka kuma mun ce muku za mu sa makullin sirri. Da zarar mun sa makullin sirrin password ɗin, to kun ga dai mutum dole zai tsaya ya saurare mu don saboda ba zai iya shiga cikin shi fim ɗin da muka kawo ba. Ku danna saurare har mu kai ƙarshe. To yadda za ku yi da fim a nan mun kawo shi a ƙasan description kamar nan ga. To za ku duba a nan, wannan shi ne ainihin link ɗin da muka kawo na fim ɗin. To da zarar kun tausa a nan, zai yi searching da ku zuwa application Mega. To kun gan kamar wannan shi ne application Mega kenan. To a nan za ku iya kalla kuma a nan kuma za ku iya sauke a wayarku. A nan wurin sauke ne, downloading kenan. A nan kuma wurin kalla ne a cikin wayarku. Da zarar kun danna a nan, zai yi downloading. Kun ga a haka sha ta downloading kenan zuwa ga wayoyin naku.